إن هو مسلمي هر ويوم من ذو الله صلى الله عليه وسلم ياي وني الدعاء كما يافا إشيوا ونن الدعاء دون متمن يكرن تاتا سافيا كو يما تو الله أبنجي زي سالي شي شي دا إيالانسا shi kansa da iyalansa da dukiyarsa da duk wanda yana tare da shi wanda lamarin shi wato yana da muhimmanci a gare shi saboda haka wannan hadisi zamu karanta shi wanda ya rawaito wannan hadisi shine Abu Darda radiyallahu anhu yake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya masa wannan addu'a Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta alayka tawakkalt wa anta rabbul arshil azim ma shaa Allah kan wa ma lam yasha lam yakun ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم وأن الدعاء ينادى مهما شيء مسلمي مريجي شيء عندما زال الله نعباد العباد شيء kun san dai asalin wannan riwaya shi Abu Darda wata rana yana zaune cikin jama'a sahabbai da wasu tabi'ai da dai makamantansu sai gobara ta baraka a anguwan su aka zo aka je masa Abu Darda gidanka wato gobara ya kama wuta ya kone gidanka yace a gidana bai kone ba suka ce masa ta ga dan gwadu wuta ya kama yace to sai dai ban da gidana suka ce masa da wani dalili wannan yake wani abu ne naji wurin annabi sallallahu alaihi wasallam niko na yarda da shi yace mini ina karanta wannan abu da safe kafin rana ta fadi ba abin da zai same ni ko kuma da magriba har gari ya waye ba abin da zai same ni saboda haka na tabbata wato na tabbatar gidana bai kone ba aka tashi aka tafi wurin aka samu gidan shi garau gidajen makwabtansa makwabtansa duk sun kone sai gidan shi la mi lafiyar sa yana sai to saboda haka ɗan uwa mutum ba zai bar sababi ba wannan ma a dinga karanta shi yana daga cikin addu'o'i da malamai suna amfani da su a hali irin wannan in ta barke annoba ana ce tahassantu bi zil izzati wal jabarut wa atasamtu bi rabbil mulki wal malakut wa tawakkaltu ala al hayy alladhi la yamut isrif 'anna al adha wal waba wad darar innaka ala kulli shay'in qadir ana karanta ta bakwai wato ko kuma karanta ta cikin ruwa asha duk wannan muna yin sa ne tare da imanin mu da ubangiji da kaddarar sa wato yin sababi ba zai wato sababi yin amfani da sababi ba zai kore imaninka da kaddara ba shi yasa ai muna cin abinci idan wato don mu kore yinwa yunwa kaddara ne na Allah cin abinci ma kaddara ne na Allah kana sa sutura kana sa riga don ka sitarce kanka don kana ko kana korar abin nan tsare ki to duk ai kaddarori ne na Allah kana shan magani don ka warke daga cuta ai shi ma duka dai dama ana korar kaddara da kaddara